idan ka ce Allahu akbar a sallah ba karatun fatiha za ka fara ba, akwai addu'o'i da ake, addu'o'in iri-iri ne, sai ka zaɓi daga ciki wadda ta fi shahara ita ce riwayar Abu Huraira wadda ta zo cikin Bukhari da Muslim. Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni min khataayaya bil ma'i wath-thalji wal barad. Ya Allah ka nesanta ni daga laifukana, ba kurakurai ba, khataya anan ba kurakurai ba, laifuka. Allah ka nesanta ni daga laifukana kamar yadda tazarar nisan gabas da yamma yake. Allah ka tsabtace ni daga laifukana da ruwa da kankara manya da ƙanana. Allah ka wanke ni daga laifuffukana subul. Wannan ita ce ɗaya daga cikin addu'o'in, suna nan da yawa. In ka karanta littafin sifatis Sallah ko ka karanta Bulugul Maram ko ka karanta makamantan haka, za ka sami irin waɗannan addu'o'i. Saboda haka jama'an musulmi, ba wai daga kabbara harama ne ake fara karatun sallah ba, akwai addu'a da ake yi. In ka ce Allahu akbar, to sai kai shiru kai wannan addu'a a sirrance, sannan sai ka fara da ta'awuzi a sirrance, sannan sai karatun fatiha wanda in a sallar bayyana karatu ce ka bayyana. Jama'a kun ji, to Allahu akbar, aikin aiki ne jama'a.